freestyle. Eche lokaci yayi da zamu tashi taya kar mu bar iskan zamani ta hura mu. Yau zan muku waka akan ƴan matan mu na karshen zamani. Gaskiya suna ba mu kunya sosai. Ko da yake ba dukan su ba, amma muke yawa a cikin su. Wannan waka ana ce da ita kwadai mabudin wahala. Wayo, I
chawaiyo.